gane juya ki bari ki kalle ni saka ji sa abin na ta muji dan gwada mu gwada mu dan gwada yan gwada jiyo bayan ki so ku ga mana in za mu juya wannan tana fara baiti za ku juya step da sai ta yi nan to mu je dona ka ji ƙarshen baiti ki kayan ne da amfani da hannun kina baki da murmushi da dariya. Kaga an je yayi zai